wata sabuwa jamhuriyar Niger da Iran za su kulla wata yarjejeniya ta musamman. A halin yanzu gwamnatin Niger ta sanar da wata sanarwar yarjejeniyar haɗin gwiwa da Iran domin bunƙasa harkokin tsaro da kasuwanci da kuma wasu ƙere-ƙere da za a yi a cikin ƙasar Niger. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar ta haɗa da haɗin gwiwar soja da horaswa kamar horo kuma da kuma yiwuwar kafa wasu masana'antu ta ƙera motocin yaƙi da kayan aiki na tsaro a ƙasar Niger. A wata ganawa da jami'an tsaron kasashen biyu suka gudanar a birnin Niamey, an rattaba hannu kan yarjejeniyar da za ta karfafa musayar bayanan tsaro da yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Masu sharhi na ganin cewa wannan haɗin gwiwa zai karfafa haɗin gwiwar masana'antu da kuma samar da kayan aikin tsaro a cikin gida, musamman ma yayin da Nijar ke ƙoƙarin faɗaɗa alaƙarta da sabbin ƙawayenta na duniya. Haka kuma ana duba yiwuwar bunƙasa haɗin gwiwar tattalin arziki da fasahar tsaro tsakanin ƙasashen biyu domin rage dogaro da ƙasashen yamma. Alhamdulillah, a yau jamhuriyar musulunci ta ƙara ƙulla alaƙar diplomasiya tsakaninta da ƙasar Nijar. Yan uwanmu na ƙasar Nijar muna taya ku murna domin kun ɗauko ƙasa mai amana, shugabanni masu riƙon amana da gaskiya wanda suke yaƙi da waɗannan turawan na yamma azzalumai. A yanzu kun sa ƙasar ku akan turba ta mai kyau wadda za ta ɗore za ku samu tsaron ƙasa mai kyau. A yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Baba Cani ta tura ministan tsaron ƙasar Nijar inda suka tattauna da jagororin ƙasar Iran, inda ƙasar Iran za ta zo ta kulla alaƙar kasuwanci domin bunƙasa tattalin arziki na ƙasar Nijar da kuma ƙara haɓaka bangaren tsaro na ƙasar Nijar, inda a wannan kamfanin da za a zo a gina a ƙasar Nijar zai taimaka wajen ƙera motocin yaƙi da kayan yaƙe-yaƙe kamar irin su mizanin da sauransu. A yanzu dai abubuwa sun yi nisa, muna wa ƙasar Nijar murna, congratulations, Allah sanya alheri. Dan girman Allah shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Chani, ka yi haƙuri ka yafe wa al'ummar Najeriya na jin haushinka da zaginka da muka dinga yi a shekarun baya. Har da ni a ciki, a Najeriya an kashe brigadier janar waɗanda su iya riƙe ƙasar nan, an kashe kanar, an kashe ma janar gaba ɗaya. Amma babu wani soja da ya dage akan cewa a gano su waye suka yi wannan aikin domin a daƙile abin gaba. Balle shugaban ƙasa. An nuna sojoji, an kama su, an fito da su, an yi bidiyo, an yanka su, an yi bidiyo, an tura duniya. An yi musu ambush, babu irin kala jami'in tsaron ba ce mutunci ba. Kai sun fito fili, sun yi bidiyo, sun kafe kyamara, sun zagi shugaban ƙasar Najeriya, sun tura musu, sun ce mace ne bai sai komai ba. Ba abin da aka yi musu. Ba ma abin cika waye abin. A ƙasar Nijar sai gashi wani dan iska dan figigiyo shi dan ta'adda ya fito zagi shugaban ƙasar Nijar, yana magana cewa wasu 'yan ta'adda ne su kawo masa hari. Ƙasa da 24 hours sai gashi an bar da shi, an tura shi inda ba a dawo da shi da dukkan rundunar tasa. Sojojin Najeriya ina kuke? Shugaban ƙasar Najeriya ina kake? Irin wannan bidiyon da nayi sai a ce za a iya kama ni a ce na tada hankali, amma wancan da suke kashe mutane su yi bidiyo su dora ba wanda ma zai bincike su. Kuma rana ɗaya ma suka fito suka ce a yafe musu, sai a ce shikenan sun tuba, ayi sulhu da su. Har ma a jakunan mutane kawai da zage su. Wallahi lokacin da Chane ke magana cewa akwai wasu manyan shugabanni da suke hada baki a Najeriya ake wannan rashin tsaron, har tsana samu kai, sai gashi na tattawa fili. Ya Allah kai mana maganin waɗannan azzaluman mutanen kirkin cikin su masu son a kawo gyarar zaman lafiya a Najeriya. Allah ka taimake su, ka ba su dukkanin ƙarfin gwiwa. Amin.